Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka yan uwa. Muna muku barka da sake saduwa daidai wannan lokaci. Za mu fara koyar da yadda ake kiwon kaji da rai da Allah. Yadda mutanenmu mun yi wangan tsari ne saboda mutanenmu masu yawan fita kasashen waje irin su Libya, Algeria ina abin da ya gashi nan dai babu digi matasan mu ko ina an baro mu baya. Ake cewa ko ina an baro mu baya. Da shi yasa muke so mu yi wannan tsari don mu taimaka ma matasanmu wanda suke yawan fita ga sana'ar da yake za ka riƙe ta da rai da Allah in Allah ya taimake ka cikin shekara guda da rai da Allah za ka iya zama biloniya da rai da Allah cikin shekara guda da rai da Allah za ka iya kama kusan miliyan 40 za ka iya kama miliyan 40 miliyan 50 miliyan 60 da rai da Allah cikin shekara guda in Allah ya taimake ka ba ma sai ka yi shekara ba in dai kana da sa'a cikin harakat da rai da Allah za mu koyar da ku duka za mu fara muku tun daga farin farko yadda tsarin yake tafiya tun daga farko za mu farawa har zuwa ƙarshe da rai da Allah muna godiya sosai kuma Allah bidiyon ga a tuttura shi zuwa group zuwa dinda dai aka san matasan mu na Niger zuwa na Libya na ina duka a tuttura musu domin su ga sana'a da rai da Allah za mu fara koyar da ita nan da daɗiya a cikin garinka a cikin ƙauyenka da rai da Allah zaka koyanta ba sai ka fita ka wani wuri ba su ka kasashen Laraba ka wani wuri ba kaga cikin ƙasar ka cikin ƙauyen ka da Allah in Allah ya taimake ka cikin shekara guda zaka zama biloni ake cewa ko mai kuɗi dai wanda yake dai zaka samu kuɗi cikin shekara guda da Allah muna godiya sosai da Allah kuma a taba subscribe da like da min duk da aka taba tuttura zuwa group da Allah muna godiya sosai daga tashar taku kujerar tsakar gida muna godiya sosai